suna Hausa Top 24. Akwai series film, akwai comedy duka, bidiyon waƙoƙin mu. Da mai buƙatar ganin mu zai iya tuntuɓar mu ta YouTube channel ɗin mai suna Hausa Top 24 TV. Ga kaɗan daga ciki. Yayi kyau. Gwansi. Allah ya taimake ga. Ina Faisal. Ina sarkin soyayya. Yau kwana uku ban sa ido. Na shiga yi ne. Wanda ba ka san yaran mayan mata ne. Kuma da suka ce mai sun tafi ƙaba. Sake sa idan nan. Bara dona. Yau banda ba. Ina buƙatar ka kira Faisal da sarkin soyayya. Su bar duk abin da suke su zo nan. Wallahi ban kaɗai na ta ba. Idan kun shiga YouTube channel ɗin mai suna Hausa Top 24 TV, da Allah ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabbin abubuwa ku dinga samu. Mun gode.